Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban labarin matashiya. Bayan ‘yan watanni mun fara sabawa da Hamid, har yana zuwa gidanmu mai hira. Baba ya san shi, mama ita ma ta san shi. Shi dai da ka gan shi ka san babba ne ba yaro ba, sannan kuma shi ɗan siyasa ne, ko a wannan lokacin yana neman sanato ne a Kano. Yasmin dai shiru ta yi, sannan hawaye ya zubo mata kan ta ci gaba. Mun yi wata 8 da haɗuwa da Hamid, sai ya ce min gaskiya shi yana so ya turo manya a fara maganar aurenmu don mu fara soyayya da shi. Bayan na amince an yi maganar auren, har aka sa rana lokacin shekarata ta karu, I was 70 years old. Aka yi biki aka gama lafiya. Hamid ya ɗauke ni muka tafi Abuja don a can ne gidanmu yake. Bayan mun isa gidanmu, yau ne rana ta farko da zan fara kwana ni da mijina. Ni dai tsoro na dinga ji, na tashi na yi wanka, na saka kayan bacci, na sannan na kwanta. Hamid ya sauka ƙasa, ni kuma ba na son na bi shi, sai kawai na yi kwanciya ta na yi bacci. Har na fara farkawa wajen karfe 2 na dare ban ga Hamid ba. Hankalina ya tashi, amma hakan nan na daure na ci gaba da bacci. Washe gari da safe na yi wanka na saka kaya, sai ga Hamid ya shigo. Ni dai ban ce mai komai ba, ya shiga ban ɗaki ya yi wanka ya saka kaya, a nan ne ya ce mun na tafi ofis, ya buɗe ƙofa ya yi wucewarsa. Yasmin hawaye zuba kawai yake a fuskanta. A wannan lokacin ne Ali ya ciro tishu ya bata. Yasmin, goge hawayenki, ki yi haƙuri, what happened next? Mun yi 1 week yana min haka, bai taɓa kwana a ɗakina ba, balle ma har ya taɓa ni. A hankali dai ya fara kula ni, yana min mutunci, wai an ɓata mai rai ne shi yasa yake min haka. Mun yi wata 5 da Hamid, amma sai ya ga dama yake min magana. Har yau bai bani haƙina ba a matsayin matarsa. Haka na yi haƙuri, na zauna da shi, ban faɗa wa kowa ba a gida. Idan na ce mai ina so na je Kano wurin su mama, sai wai in bari ba yanzu ba, sai zai je Kano. Hakan nan ne ta haƙuri, har wajen wata 7 ban ga 'yan gidanmu ba, sai dai mu yi waya da su. Wata rana ƙawata Amira ta kira ni ta ce min an ba da admission kuma har da sunana. Na yi applying ne a Nile University. Ina ta murna zan dinga fita, at least ko zan manta da wani damuwa da nake ciki. Na faɗa Hamid da ya dawo kawai tsaki ya yi min, ya ce ba yanzu ba, sai next year zan fara zuwa idan ya gama abin da yake yi. Ni dai abin yana bani mamaki, har na daina yarda da Hamid, gashi ya kawo wasu manyan maza guda 4 a cikin gida, wai security. Haka zai tafi ofis ya bar ni daga ni sai su. Ranar Saturday da daddare na ce wallahi sai na je ɗakin da Hamid yake kwana, mun kwana tare saboda ina da buƙatarsa. Na sauko ƙasa wurin ƙarfe 12:30, ina tafiya a hankali don kar ya ji ƙara tafiyata ya kulle ƙofar ɗakin. Ina zuwa bakin ƙofar sai na ji yana waya yana cewa, ban taɓa saduwa da ita ba wallahi kamar yadda ka faɗa min, sannan kuma don Allah yaushe zan fara nuna mata soyayya. Wallahi ina santa tsakanina da Allah. Yarinya ce mai hankali, ba na son in cutar da ita. To idan dai period ɗinta ne zan kawo muku, to na gode. Ni dai rike bakina kawai na yi don kar na saki ihu ya ji ni, jikina karkarwa ya dinga yi. Hakan nan na ce wallahi sai na shiga na ga me yake yi. Buɗe ƙofar na yi a hankali don na leƙa da fuskata, me zan gani? Duhu ɗakin sai wani jan haske, shi ma ya sa jajayen kaya da wani jan ƙwarya a hannun shi. Sannan ga wani wada a gaban shi yana wasu surutai, yana tattaɓa kan Hamid. A nan kuwa bakina ya kasa shiru, sai na saki ihu. Ba sai ga Hamid ya biyo ni a guje ba, ni ma ina gudu na nufi bakin gate ɗin gidan. Na buɗe, na kasa, sai ga waɗannan mazajen sun zo sun kama ni suka kai ni har gaban Hamid cikin falo. A nan ne Hamid ya sa aka kulle min hannu,
nan da ƙafa kamar rago. Ina kallon Hamid amma na kasa magana. Kawai sai ji na yi gari ya waye, ya yi haske, duk bana hayyacina saboda abin da na gani. Bayan gari ya waye, Hamid ya tafi ofis, da gani sai securities ɗin nan. Na ce ma securities guda ɗaya don Allah ya kwance ni, zan shiga toilet. Da ƙyar na samu ya kwance ni, sannan ya bi ni har bakin toilet ɗin, wai yana jira na. Ai kuwa ina shiga toilet ɗin, dama na ƙasa ne ba na ɗakin sama ba, irin French window ɗin ne a gidan. Na kulle toilet ɗin da ki, sannan na buɗe window ɗin, a haka dai na samu na gudu. Daga ni sai abaya, sai hula, sai slippers ɗin toilet, na samu na je gidan antina. Ban san suya suka ƙare ba, shi kuma Hamid an ce ya samu taɓin hankali saboda wai an ce kar ya bar kowa ya ga abin da yake. Ƙarshe dai sai court muka je aka raba aurenmu. Shine abin da ya faru da rayuwata tun ina yarinya. Ni yanzu bazawara ce, na yi aure an sake ni, shi yasa na tsani maza kuma ba zan sake aure ba. Ali shiri yayi saboda shi ma dai hawaye ne ke neman zubowa daga idonsa. Duk tausayinta ya kama shi. Yasmin, ke ba bazawara ba ce, wannan ba aure kika yi ba. Stop calling yourself bazawara, kin ji? Allah dai zai saka miki, ke haƙuri. Aliyu, ka san me yasa na yi trusting ɗinka? Wallahi kana mugun kama da yayana wanda ya rasu a aikin soldier. Allah sarki, ko yadda kake min magana wallahi shi ma haka yake min. Duk duniya ba abun da yake so irina. Da yana nan wallahi haka ba zai faru ba. Ko lokacin da na fara ganinka a wajen conference din nan, kamar na maka magana, amma kuma na san ba yayana ba ne, ba zan iya yi wa wani namiji magana ba. Aliyu, ka yi haƙuri da abin da ne maka don Allah. Yasmin, ni ba abin da kika yi mun jinji, but please can you be my best friend? Aliyu ya yi murmushi ya tambaya, why not? Aliyu, you are the only one I can be free with, wallahi. Idan na ganka kamar na ga yayana ne. You are my new brother and stop calling me Yasmin. Sunana Yasmin. Yasmin, I can't pronounce Yasmin. Duk suka haɗa baki suka yi dariya, sannan su tashi suka tafi. ‘Yan uwa, ku biyo mu ji ci gaban wannan labari. Wannan shine live ɗin Yasmin. Amma kuma yanzu ga Aliyu ya shigo, bari mu ga yadda za su ƙare, wai best friend. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.